suna ƙauyuka suna yi. Nasara gidan gwagware, Allah ya san nufin shi. Gwagware ya ci zaɓe. Shi ne farin cikin mu. Gwanina, jangwarzo gwanina. Wane ne gwanin naka har kake kiran shi jangwarzo? A yau akwai wani gwani mai kwazo da kishin jama'arsa kamar gwamna Dikko Radda, gwamnan al'umma. Kai, kun sa kunne na yana min kaikayi, ba ni labari. Wani kwazo da kishin al'umma ne da ya wuce magance matsalar rashin tsaro da ya addabi al'ummar jihar Katsina. Kai haka ne fa, dube da ya samar da runduna ta zaratan matasa kimanin 1,500 tare da basu horaswa a dabarun yakin sunkuru. Wannan batu naku gaskiya ne, domin a gabana gwamna Radda ya kaddamar da waɗannan runduna da waɗannan kayan aiki. Aha, ku gane mana hanya, ga kuma motocin shiga daji kimanin 70 da motocin sulke da babura 700 da bindigogi da harsasai domin fatattakar 'yan ta'adda. Ya kuma tallafawa jami'an tsaro da motocin sulke da na'urar hango miyagun mutane a maɓoyarsu da wuraren da suke aikata barna a lokacin da suke aikata barnace-barnacen domin cafko su, duk domin wanzar da zaman lafiya a jihar Katsina. Ai, gwamna Dikko Radda bai tsaya a nan ba domin ka dubi yadda ya kaddamar da shirinsa na tallafawa al'umma da kayan abinci domin sauƙaƙa musu raɗaɗin rayuwar da janye tallafin man fetur ya jawo. Haka ne fa Alhaji Ibrahim, ka ji aikin jangwarzo wanda ya kaddamar da shirin KTKS inda aka tallafawa al'ummomi 6,100 da dabbobi da kayan noma, ya kuma tallafawa ƙungiyoyi 43 a faɗin jihar Katsina, duk domin gina makarantu da asibitoci da gyaran magudanan ruwa da rijiyoyin burtsatse, ga kuma tallafi ga manoman rani su 13,420 a faɗin jihar mu. Tabbaci hakika gwamna Radda mai faɗa da cikawa ne, ya farfado da majalisun ƙananan hukumomi ta hanyar ba su kuɗaɗen gudanar da ayyukan raya al'ummansu. Baya ga haka, ka dubi yadda aka fito da tsarin bayar da kuɗaɗen alawus ga limamai da na'ibansu da ladanansu na masallatan juma'a da masu unguwanni domin gudunmuwa da suke bayarwa ga al'ummar jihar Katsina. Ai bai tsaya nan ba, domin ya ɗauki malaman makarantu kimanin 7,000 domin bunƙasa harkokin ilimin 'yan jihar Katsina. Wannan mataki ya rage yawan matasan da ke gararan ba saboda rashin aikin yi. Sannan gwamnatinsa za ta tura 'ya'yan jihar Katsina kimanin 40 zuwa Masar domin karatun likitanci. Su kuma ɗalibai 'yan asalin jihar Katsina da ke karatu a manyan makarantun Najeriya ana biyan su kuɗaɗen alawus domin tabbatar da ba su samu tangarɗa a harkokin karatunsu ba. Ka ji ka tafila sarkin aiki, domin kuwa a lokacin da gwamnatin tarayya ta janye tallafin man fetur sai gwamna Dikko Radda ya siyo motocin bas har guda 40 ya ba hukumar KTSTA domin samun sauki ga al'ummar jihar Katsina. Lallai waɗannan tsare-tsare suna da matuƙar muhimmanci, to amma daga ina gwamnatin Dikko Radda take samun maƙudan kuɗaɗe da take gudanar da waɗannan manyan ayyuka masu tasiri ga al'ummar jihar Katsina, musamman ganin cewa kuɗin shigar da take samu a cikin gida ba su taka kara sun karya ba. A gaskiya ban sani ba, amma a fili yake gwamnan Radda mutum ne mai ɗimbin basira ga hikima wajen tattala kuɗaɗen da ke shigowa gwamnatin jihar Katsina. To yanzu ina mafita? Ga shawara, wajibi ne hukumar tara kuɗin shiga ta jihar Katsina ta ci gaba da inganta sahihan dabarun tara kuɗin shiga, kuma wajibi ne a toshe kafofin da kuɗaɗen shigar ke zurarewa. Ha kuma 'yan kasuwa a himmatu wajen biyan harajin kasuwanci. Sannan wajibi ne al'ummar jihar Katsina mu rungumi noma saboda shine ginshikin harkokin rayuwarmu. Ta wannan hanya ce za mu bayar da gudunmawa a ƙoƙarin ciyar da jihar mu gaba. Wannan batu naka gaskiya ne, ya dai kamata mu zama masu kishin jihar mu ba gwamna Dikko Radda goyon baya da yi masa rakiya da addu'o'in nasara. Bugu da ƙari kuma mu tuna fa babu wani mutum ko wasu mutane da za su gina mana jihar mu face mu da kanmu. Kaga kenan dole mu tashi tsaye, mazanmu da matanmu, mutanen birni da na karkara, domin tattalin arzikin jihar mu ya bunƙasa, jihar mu da al'ummar mu su ƙara daraja da ɗaukaka kamar yadda gwamna ke ƙoƙarin yi. Tabbas wannan ita ce hanya mafi inganci. Ya zama wajibi ga duk ɗan jihar Katsina ya tallafa wa mai girma gwamna domin cimma wannan buri. Lallai Alhaji Ibrahim, na yarda gwaninka gwarzo ne, ni ma aurina gwani ne. Hajiya Larai, ya kika gani? Ƙwarai kuwa, babu ja, ni ma ina tare da ku da mai girma gwamna Radda gwabaran Katsina. Yanzu na ji batun gaskiya, mu haɗa kai da gwamnati domin gina jihar Katsina, inda mu da 'ya'yanmu har ma da jikokinmu za mu rayu cikin inganci da mutunci. Jihar Katsina a bar alfaharinmu, mu taru mu gina ta, mu ci moriyarta. Wannan sako ne daga shirin KTKS karkashin Kwamishinan Ma'aikatar Tsare-tsare da Tattalin Arziki na jihar Katsina, Honorable Bello Kagara. Gwagware ya ci zaɓe. Shi ne